Damuwata kashi na 67. Bismillahirrahmanirrahim. Barcin dole ya sa muka koma ban farka ba sai misalin karfe 11. Wanka na shiga ko da na fito baya ɗakin. Shirya ne a gaggauce ne kwalliya mai burgewa na sanya doguwar rigar shadda sai maiko take yi. Bayan na kammala na gyara ɗakin tare da kunna turaren wuta na doshi kofar fitowa. Sai ga ya shigo a hanzarce shi ma ya shirya cikin Pakistan na maza. Sai ya fito tamkar jarumin Indiya. Sanya kaya zuwa kalan shiga na da sauri. Ban musa ba na amshi kayan zan shiga toilet. Ya fisgo ni, ya fizge dan kwalin ya jefa, ya zuge zub ɗin rigar ta bayan. Ya kai ta har zuwa ƙasa, ni dai yana kallon shi na kasa taya shi. Sai da tabbatar na shirya na fito tsaf sannan ya janyo hannuna muna zuwa bakin ƙofa ya duka. Idanun ƙafa na tsinin takalminsa, na zubi a ƙasa ba shiri ina ambatar sunan Allah. Kamo ne ya cikin cewa, afwan ba saja ne ƙwaya tako a hankali. Da fatan zaki iya. Ina miƙa na koma zaune tare da fashewa da kuka. O ya rabbi ban kyauta ba amma duk cikin cikar martabar ki ne gimbiya. Oya. Tashi mu je maza. Ka sake ni malam. A waka ne to zauna su Jalila su shigo fitowa da ke gurin momi domin ga tashan a falo tun da bamu zo gaishe da ita ba ita ta zo da kanta. Ina jin haka da miƙe na kama hannun shi rike ni gan muka fito falo ina kokarin sada tafiya na. Amma na kasa. Da momi muka haɗa ido tana hakimci a saman kujera ta yi crossing leg nata. Tana kaɗa su. Muna zuwa tsakiyar falo ya sake ni. Ya saurin dafa kujera na zauna saman kafet ina yamutsa fuska. Sabbin hawaye ne na kuma zubo mu saboda yadda nake jin raɗaɗi. Sa'ad, me haka? Shin haka muka yi da kai? Wato kan nan ban isa ba da baka umarni ka ba ko? To ya yi maka kyawu. Ko da yake ba laifin ka bane ba. Ga mai laifin nan yar gaba da Fatiha wacce abin kunya ya zame wa abin ado. To Allah baki isa ki shigo min da ɓata gari cikin zuri'a ba. Dan na samu labarin iskancewar ki da wannan shegen Habibu. Da uwarsa ta zo min da mokaɗaɗɗen bakinta tana ambata ba za ta bani amanar ki ba. To uban waye ce mata ina neman riƙon amanar yar kwararo, yar buwar lamara asali. Momi, sada ya ambata a fusace. Na kalle shi da sauri tare da girgiza mashi kai cikin dubara. Ya kauda kai cikin cije lips nasa. Mai da kai na ƙasa ne ina jin addu'ar samun ƙwarin gwiwa. Kada in yi kuka saboda na tsaye da wanda nake yi don jin zafin inda Sa'ad ya buge ni. Maganar momi ya saka na sake ɗagowa, ƙirjina na harbawa. Kai daidai Sa'ad tun na haifa yar gaba da Fatiha kai, sai da ta yi da kai saboda ta zama renon boka. Idan nawa dai kan ta auno min da kuwa ban kau da kai ba, na ci gaba da kallon ta. Ka gani ko wannan illar nake hango maka. Na so ka ƙi amsar auren nan amma ka biyo wa azzalumin motsin da ubanka suka rufe maka a baibai. Inda ita ɗin ta gara ce ai ba auren aminiyarta ba ko auren uwarsu ɗaya ne ba zai janye ba amma da yake mugunta ke ran shi sai sanya aka liƙa maka masifa. Momi ki bari don Allah domin kina zubar da ƙima ki ne a idanunta. Na zubar ɗin sokon banza kawai. Na da ce ki bari don Allah kada rayuka su ɓace. Ni yaushe kuma ɓacin rayuka Sa'ad ko ka manta yanzu ka daka min tsawa saboda daɗi mace don rashin kunya bayan ka ƙetare magana na har sai ka nuna min shaida na fitar da zanin gado da bargo tsakar wuri masu aiki da yara su gane komi da son ɓata min tarbiyyar yara to ranar tsaye da Allah ba ku isa ba yara na ba su san komi ba za ku lalata min tarbiyyar su. A rashin tarbiyya ki ma yaran naki suka zama masu shigo momi. Sa'ad ne kake tijarawa a gaban waccan banzan? Momi kenan. Kura ta yi lafiya ne momi amma ba komi. Isarki ce ya baki damar yin komi akan hakan. Nake baki haƙuri don Allah ki koma sashin ki. Za ta zo ta gaishe ki ba sai kin biyo ta ɗakin ta ba. Na kuma roƙe ki da kada ki sake kiranta da sunan mara asali domin tana da shi. Ubanka ya haife ta ko kuwa wa? Cije lips ba tare da ya amsa ba. Ni ka ɗauke kaina ne ina sake tabbatar da zancen Hajiya Inna. Da ta kira ta mahaukaciya domin mai cikakken hankali ba zai biyo ɗan cikinsa yana zubin darajar shi ba a gaban sarka ba irin haka. To yar gold, tashi mu je ki soma aikin da ya wajabta a kanki. Girka kowa abin da yake so a gidan nan, abinci saboda yara na ba su jure yunwa don sun yi hannun riga da harkan talauci. Wani irin girki kuma momi? Irin wanda uwarka take yi a gidan mijinta. Oke, to su Murjana su yi don Khadijatu mijinta kawai za ta yi wa girki. Sa'ad a gaban wannan shegir kake zagi na saranta ga hanyar tijara ne? Momi kai gosa baki bari mun yi ba. Haba don Allah wai bai sake bakin ciki da samuwar kwanciyar hankali na ne. Tun yarinta har shiga matakin girma ban san ta yare uwa ba. Gaskiya momi ki yara tun kafin duniya. Ka ci ubanka. Ka ci babban ubanka Sa'ad. Wannan shine tukuicin haihuwar da nayi maka kenan? Miƙewa ne amma sai na koma zaune tare da sakin siririyar ƙara.
A gigice Sa'ad ya iso ya ɗaga ni ta shige ɗakinsa da ni ya kwanta tare da ɗora yatsar shi saman lips ɗina. Kada ki ce ofan dan soyayyar ki ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Limshe ido ne ya shafi fuska na ya ce ba tare da murzaki ya shafi fuska na ya fice tare da murzaki a kofar duk da kada in fito. Abinda bai sani ba da niyyar sake kallon ko fuskar mahaifiyarsa balle na sake jiyo mugayen kalamanta. Tabbas mahaifana ba ku yi min adalci ba don ku zaɓi samar da ni ta wannan gurɓatacciyar hanya. Ya Allah ka sa ina da rabon haɗuwa da su. Nan mata duk da ban jin hakan zai tabbata na limshe ido kiyar mamana ya cika min ruhi na. Momi na rantse da Allah zan haɗa ki da Abba sannan tunda hukuncin ki a gidan ne to za mu bar miki gidan. Kuma duk ranar da cikin 'ya'yanki wata ta ambata wa Khadija kalma mara asali na rantse da girman Allah sai an kwantar da yarinya a asibiti ko kai ta wurin ɗori domin cikin biyu tabbas ɗaya zai faru. Sa'ad yanzu akan wannan yarinyar mai kama da Janu ƙwayarka zai tashi ya faɗa kan ƙannenka? Shin wayan tambaye ka dama tun can ka kamu da santa ne ko menene? Ni dai na sanar miki da ki kama girman ki kada ya zube a idanunta tare da jawa 'ya'yanki kunne kan taɓa nasaban iyali na. Sa'ad sai yaushe zaka hankali ka gano aibin auren shegu? Iyali na ba shegiya bace mami don ina ji a jikina mai kyawun nasaba ce. Sun hakan zai bayyana. Dalar rufe baki wanda sokanci ya gama bata jinin shi. To wallahi ka ji na rantse kada ka sake kwanciya da ita a gidan nan in har ni na haife ka. An gama mami. Sannan ina son kuɗi. Na sadakar da su saboda rashin kyawun nagartar su. Zan ci ubanka Sa'ad, ka fita idanuna kaga? Kada ka ga ina lallaba ka. Dan kai kaɗai ne. Min yaro namiji ka samu damar wulakanta ni don Allah ya baka rufin asiri. Kin fi kowa sanin kuɗin safarar koken ne? To na bayar kyauta ga mabukata yanzu kuɗin albashi na ya rage min kuma na kwashe kusan rabi na tura wa Uncle Zubel ya shigo min da kayan lefan Khadijatu daga Dubai. Hudumar ubanta Sa'ad ne kake shirin tozartawa auren da ban sanar da kowa ba shine ka sanya dan uwana cikin lamarin. Ya ma ce shi da iyalinsa za su zo taron biki. Ni ne na hana amma yana jiran ki don ki masa bayanin kin sanar da dangi abin arziki irin na cikar sunnar ma'aiki. Sa'ad baka sha komai ba ko safiyar yau din nan? Yanzu dai zan sha ti da kuma girkin fanta. Wani Asiya duk sun fitsare saboda sun aure 'ya'yan fata masu kama da aljanu. Dariya ya fashe da shi. Momi kam tayo kanshi ya hanzari rike mata hannaye yana cewa na wuce babin duka Momi. Wasu Jalila ai sun girma dukan balle Sheikh Sa'ad Kabir mai nasara. Shiru Momi ta saboda ta san waye ɗanta. Ba damuwarsa bane ba game da ita mahaukaciya. Tunda ta ga ya so maƙyalƙyal da dariya. Sake ni to tunda na zama ma kakanka. Sanya hannayenta ya nufa Dani ne na cewa kamar nawa kike buƙatar kuɗin Momi na? Miliyan 1.5 ne. An jima zan tura miki tu. Allah ya sa dai ba malaman tsibbu za su miki wayo ba su gyara tukunyarsu da kaji. Ina ruwanka da abin da zan yi da shi? Haka ne amma dai shawara ta shine ki daina biyo hajjoyin nan wanda rahama Allah yayi wa zuwa dare. Suna sanya imaninki na raurawa. Ko bai kike nema kin same shi Mami kulawan Abba. Dan uwa me muke hidima don Allah me kika nema kika rasa da zaki ta bata lokacinki a wurin malaman tsibbu suna cinye miki kuɗaɗe ba samun biyan bukata. Allah da wannan wahalar da kan naki da ke da ma sadaka kike rabawa musakai suna sanya miki albarka. Ba a kai na wa'azin da ka tafi nemewa zai so mu sauka ba malam. Ka dai nuna matarka muhimmanci na kada ta ɗori kan iskancin da kake min a gabanta domin zan iya sanyawa a batar da ita a duniyar ma baki ɗaya. Ai kam da mun ɓace tare dan duk wanda ya taɓa ta tare zai taɓa mu saboda ita ɗin amana Abba ya bani kuma na amsa da hannu biyu. Ruwa da iska ba mai iya taɓa min iyalina. Sokancin banza ka kama kanka dai dan tsintacciyar mage bata mage. Shi kanshi Abban naku bai san wace ce ita ba shi yasa ya manna maka tsiya. Mami sai an jima ban karya ba ina son yi cikin nutsuwa. Oke na manta abin da ya kawo ni yin maganar sanja dalilai da munaya motoci tunda Abban ku ya zama sai a hankali. Abu kaɗan ya rufe su da faɗa su fito da mazajen aure ko ya basu mamaki. Kaga ba ne masa maganar canjin motoci ba. Bana masa maganar canjin motoci ba dan idan munaya ta yi dan ita munaya ta kyauta da nata ta bawa Shahid wanda da karambanin shi ya tafi koyon mota wai ba zai shiga jami'a da lifan ba tamkar mara gata. To yayi mata kyawu sai ta je ta anso kayanta domin ko kuɗi na zuba min a ƙasa ba zan siya yaran nan motoci ba. Dama Murjana da Hafsat suka ce to wannan ba laifi zan iya cire ko nawa ne in siya musu duk abin da suke so. To ban yi zancen munafukai ba yan albarka nake muradin ka siya mawa. Ba zan siya ba. Sa'ad har shi zan nemi abu kai min shi cikin daɗin rai. Bai tanka ba sai mu haɗa ti da ya so mu sha.
Nagode. Ki haƙuri mami, kin san waye ni, bana abu bisa ra'ayi da ba nawa ba. Abu mai kyau ki saka yaranki, ki nutsa yaranki, ni kuma zan yi musu duk abin da kika ambata din. Kai ka nutsin ne? Shikenan mami, ki ci gaba da yi min kallon dan kwaya, alhalin na tabbatar miki da ko ta ban taba rikewa ba dan in sha ba. Ai sai kai kuma. Mai harka da kayan maye me ba zai aikata ba? Zato bai da kyau mami. Shin me yasa ba za ki yarda da ni bane ba? Bana son abin nan da kike kallo na da shi. Kin ce min ina bin mata. Shi yasa na tsani zancen aure. Sannan maganar harkar kayan maye shi ma kin ce ina shan su. Na rantsa miki kin ki yarda. Shin ya shi yasa nake son Abba da ya Musin dan sun fi ki fahimta tare da yin min uzuri. Haka ba ta taɓa ambata min kalmar banza kai tsaye kamar yadda ke jifa na da su. Isa ce ba ni damar ambata maka duk abin da na so. Allah ne bani matsayin da ya take na waɗanda ka ambata, sai ka so mu tauna magana kafin ka ambata mu, ko ka so mu ganin ba daidai ba, sannan dole cikin biyu kai ɗaya, ko ka amsa motar Jalila ka sanja musu sabbi ita da Munaya, ko ka siya Munaya in so Jalila sai ta haƙura. Ban yin ko ɗaya, ki sanarwa mahaifinta ya siya mata ko ke ki saya mata, tun da kin damu da sai ta hau sabuwar mota. Ita ba yar gidan uban kowa ba, sai uban rawan kan tsiya tamkar kaza. Ta dai fi wannan shegiyar mai kyawun aljanu, kuma 'yata ta fi ƙarfin ka. Dan ka sani, don ba za ta yi kishi da mara tushe ba, kada ta kwashi rashin natsuwa. Munaya ce ta fi Khadija natsuwa momi? Tunda ita auren sunna ya samar da ita ba. Haka ne, amma da fatan kin gano halin da take ciki na shaye-shaye da bin maza. Shin da kake mata kuma wannan Sa'ad. Ba dai musa shan maganin tari ba fiye da kima, shi ma ta kusa dainawa. Sun dai kusa, ko baki san da Jalila suke shaye-shayen ba. Sa'ad, ka sake ambatar shaye-shaye ga 'ya'yana zan baka mamaki. Da ciwo ko momi? Banza ta da shi ya ja da baya, ya sunkuya ƙasan ta da soma dariya har da fitar da ƙwalla. Momi kam ta fusata ta tsage ta buga masa dundu, wanda tari ya sarƙe shi, take ruwan ti din da ya shiga cikin sa yayo waje, sai kuma ta ruɗe ganin yana amai ta soma jera mishi sannu tare da miƙo mishi ruwa. Yana zaune a kujerar falo yana kallon kai da kawowanta tsakanin dining area zuwa kitchen, tana aikin gyara wajen da ya ɓaci. Tsafta kammala gyaran ta fesa room freshener. Wurin da falo ya ɗauki ƙamshi mai daɗi, sannan ta dawo ta zauna ta fuskance shi. Ya zamo daga kujeran. Na zauna a saman rock, ya lankwashe ƙafafu cikin sanyin murya ya soma magana. Ki haƙuri momi, ki riƙa fahimta na. Ba a sa raina nake bi miki ba. Muna tanke in tanka ba. Don Allah ki gane waye Sa'ad, bana magana biyu, musamman idan akan 'ya'yanki ne. Gara akan ki ina son da shawara saboda matsayinki na uwa. Na ji yanzu sai ka turo min miliyan 3 zan kai ziyara Kwara, sannan zan bawa Aliko jari. Zan turo kuma batun Uncle Aliko ki bar shi da ni. Mun gama magana da shi, cikin satin nan zan tura masa abin da ya samu. Madalla, Allah ya maka albarka. Amin. Zan wuce sauran ka sanar da ubanka na shigo sashen ku ka game da ni. Tunda iyayenta sun gama kashe masa zuciya da damuwa akan lamuran yarsu. Mu me ki amince tana da iyayen kenan. Na godanci ba? Murmushi kawai yayi ta fice tana zabga kofar bedroom din da Dije ke ciki harara. Na tsari yarinyar can tun ganin farko da na mata. Ashe kaddara zama surka ta ce ya haifar da haka. Wallahi ba zan taba amsar ki a surkana ba. Masifa na zai kora ki duniya. Ta ambata Dauda za ta isa sashen ta. Hango mijinta sai ta sanja hanya ta bi ta kofar kicin. Saman kujera Sa'ad ya kwanta, kansa na kallon silin. Allah na tuba ka yafi min abin da nake yi wa mahaifiyata. Na san bai da kyawu, amma ita din ce sai na biyo mata ta kofar bayan gida. Sannan ake samun maslaha da ita. Allah sarki Khadijatu mai haƙuri, insha Allah ba zan bari ki hutun takurawan momi ba. Zan samar miki yanci ko da rayuka za su hakan ba. Alƙawarin da na ɗauka wa mama sai na cika shi da yadda Allah. Sai tashi da hanzari ya nufi ɗakin shi, ya same ta yi barci. Kafar ta ya tsira ido har ta kumbura, dafe goshin sa. Ban kyauta ba, na yi dan momi ta san ke din mai daraja ce wacce ta kawo martaba ta gidan miji. Ko ganin hakan zai sa ta shanye kalaminta na banza a kanki. Sai na ɓata goma ɗaya bai gyaru ba. Afuwan Gimbiya, bari in gyara miki. Ina jin targaɗe ne. Yana ambata ya kamo kafar ya danna daidai inda ya kumbura. Ta farga a firgici tare da ƙwalla iyo tana kaiwa hannunsa duka. Bai kula ta bai ci gaba da murza. Har sai da tabbatar ta gaɗan ya fita, sannan ya sake ta tare da rungume tana goge mata hawayen da fuskar shi. Hannayensa na taifin bayanta. Lamona ina sauke numfashi sai da ya ga na samu nutsuwa, sannan ya miƙar da ni. Abin mamaki sai na ji ina taka ƙafa duk da ina jin ciwo, amma bai kai ɗazun ba. Falo muka fito ya haɗa min ti tare da zuba min farfesun nama mai laushi wanda ya sanar min fanta ce. Ta ce nawa ne ni kaɗai, kada ya ɗanɗana ko da romo ne. Murmushi kawai ina yaba rashin ta ido irin na fanta.
Bayan na kammala karya sai muka dawo falo ya matse ni a gefen kujera yana wani lumshe idanu tamkar mai jin barci. Kallon shi ne ya turo min harshen shi. Ya matsa fuska ne ya ɗago ni na dawo saman cinyar shi. Na zabar zan tashi mai da tare da danna min ihu. Na sanya tare da danne ni. Ihu na sanya saboda na bige kafa. Hannayen shi zagaye a cikina yana kallon cikin idanuna. Lumshe na ne tare da sake lafiyawa a kirjinsa. Ranar za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.